makaranta zan je in kauda jahilci na. Bismillahi kaliki na masanin sani na, kai uwa a gare ni kuma kayo abba na. Bayan kima zana zara baitika sarki na, akan karatu ne yau zana yo waka ta. Gaban salati Allah kayo shigun manzo na Muhammadu dan Abdallah ne maradin raina, na sa alihi da sahabihi cikin waƙe na. Abdul da kamalan ne da ya mafarin girga. Ina jin kishi maza je ka ɗebo ruwa in sha, sallah tana cika biyar ne idan aka yi isha. Duk tsoho na kirki na san baya yin aisha, nuni da hannu ba a yi min sai dai kwarma. Kar ka sako baki idan har ba kai ciki, za ya fi daɗi fada ka daina zurfin ciki. Zama da lafiya ya fiye na bakin ciki, tattara damuwa ka watsa ta waje guda can. Kalli gaban ka karkaje rami ka sunkuya, gani gaban ka dole ne baya na waiwaya. Ai sai da ku zana je dole na dan tsaya, kar ku guje ni naku ne kun ji yan uwa dai. Rana ta fito gabas dai karshen ta yamma, to ku jira da lokaci dole ya zo ya sallama shi mai yi. Bai faɗi sai dai inda dama, Allah kau da ka iya wanki za ka je kayo. Yau ga ikon rabbana shahu ya ɗauki giwa, dole biyo rawa da murna sama na zub da ruwa. Ban hannu ga hannu mu karkashe ba damuwa, dole zaman tare ka daina yawan fushi. Makaranta ta haɗa ka da shi kunyo shakuwa, soyayya da gaskiya ke garko a rayuwa zuciyoyi. Biya haɗe ko ban baya rabawa, shi karatu yana fasan kishi kaji ɗan uwa. Ganawa kai ma da naka ba ruwa ciki, yan kai ne ni ma to ni ne mai ciki. Ba sannu koko wallahi ka kwa na ciki akwai maza gaban ka yaro ka bar hayaniya. Ɗazu na zo an jima zan koma, babu zama in na zo. Me kake so ne za na yi ma, ba na so rike ba na ra'ayin girma.